ku zo ku ji ku gani har ma ku bada labari ko da kanku wasu manyan kaya sai amali a shahararren kamfanin AM Makai Fataya AM Makai Fataya kwararru ne a harkar tayoyin mota na zamani masu inganci ga kuma aikin kafafun mota sun iya AM Makai Fataya sun dade suna wannan harka ba tun yau ba yanzu haka AM Makai Fataya sun yi order sabbin tayoyi da kuma kayan aikin taya na zamani irin waɗanda kasashen da suka ci gaba suke takama da su AM Makai Fataya AM Makai Fataya suna aikin wheel balancing wheel alignment wheel fitting suspension ga kuma faci na zamani ta amfani da wutar lantarki sun kuma kawo dankara dankarin injinan buɗe taya na zamani a buɗe ma taya subul kalau bacin sola bugu da ƙari AM Makai Fataya na karbar tayoyin motar ka su baka sabbi wato kakara ga kuma rum rum manya da kanana aluminium rum da na manyan motoci haba mala ai wani aiki sai a AM Makai Fataya a hada maka taya ranga da dam ka bugi hanya tun daga nan har Lagos hankalin ka kwance AM Makai Fataya muna da kwararrun ma'aikata kuma sai iya aiki ka shiga ana marabala ne ka kuma rabu da su ana alasan barka kai da yi kokari kai hudda da AM Makai Fataya kaga aiki da cikawa AM Makai Fataya suna nan a titin zuwa Kano IBB way daula da tsohon gidan abincin Al'amir daga tsallaken gabas kai tsaye a lalibesa a 08032 22 27 51 ko a 09062 78 43.